ka samu 5,000 layin ba tare da ka sha wahala ba. Allah ita yau na farkon zuwan ka channel ɗin ka danna min alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ko da na ɗaura sabon bidiyo za ka gani. Kai tsaye bari mu je da bidiyo. Ka gani na riga na sa lambar waya nan. Nan password. Bari in ƙirƙiri password nawa mai ƙarfi. Kaga sai ka yi next. Sai ka jira su turo OTP code, kaga sun turo. Three zero 9 550. Click next. Da sun bani 37,000. Sai ka yi collect. Ka jira ya buɗe.